A cikin bidiyon mu yau mun kawo muku shiri mai suna Zafin Rana. Zafin Rana shiri fassarar Sultan ne, yana da daɗi sosai. A jarumi Bishnu ne cikin fim din. Shiri ne wanda yake da kyau sosai. Idan kana buƙatar kallon wannan shirin ka biyo har ƙarshen wannan bidiyo. Kuma muna tallata muku group namu na WhatsApp wanda muke ɗora fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za a same su cikin YouTube ba. Idan kana buƙatar kallon fina-finan Indiya Hausa kowane lokaci za ka rici wannan lambar wayar. Idan an ce fa za ka rici wannan lambar waya, ba kawai kai mana magana ta WhatsApp bane za a tura maka fim. Za ka biya kuɗi ne ya saka cikin group na WhatsApp. Ta wannan hanyar ne za ka iya samun fina-finan kowane lokaci idan kana buƙatar kallon su. Idan kuma kana so ka kalli wannan shiri mai suna Zafin Rana sai mu shiga YouTube kamar haka. A kwanakin baya mun kawo muku wannan shiri mai suna Bodadde, shi ma wannan shiri mai suna Zafin Rana. Haka za mu waje muku link ɗinsa. Anan za ka danna mana subscribe ko yes abone. Subscribe kai da kanka zai baka dama duk lokacin da muka saki sabon abu za ka iya samun sa kai tsaye. Anan kuma za ka danna mana liking, shi zai bada ƙwarin gwiwa da za mu sake kawo muku sabon bidiyo. Anan kuma comment za ka rubuta mana ra'ayinka ko me kace so ka rubuta nan za ka rubuta mana insha Allah. Yawa abinda dole sai ka yi za ka iya kallon wannan fim. Wannan gurin za ka dan taba. Wannan gurin da aka nuna maka shi za ka dan dangwala da hannu kamar haka. Za ka gani link zai bayyana nan. Wannan bulon rubutun da kace gani shi ne link duk wannan fim din nan. Za ka iya kallon sa ba tare da bata lokaci ba. Wannan shi ne link din. Kana taba wannan link zai kai Google Drive. Idan kana so ka yi kallo za ka iya kallon sa. Idan kuma kana so ka yi downloading za ka iya sauke shi a wayarka duk lokacin da kace bukata za ka yi kallon sa. Kuma ba wannan ba, akwai sabbin fina-finai wanda muka sa cikin wannan YouTube namu. Duka fina-finai ne wanda suke da daɗi sosai. Kuna gani kamar haka idan baka kalle su ba su ma za ka iya kallon su insha Allah.